Assalamu alaikum masu kallon mu da sauran mu a koda yaushe barkan ku da wannan lokaci. Yau ga mu da rahotanni daban-daban akan al'amuran da suke faruwa a Najeriya da kuma waje. A yau za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta ayyana ranar Litinin 12 ga watan Yuni a matsayin ranar hutu ga ma'aikata don murnar bikin ranar dimokuraɗiyya. Wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin cikin gida ta taya 'yan Najeriya murna, tana mai cewa dimokuraɗiyyar Najeriya ta gamu da cikas da kuma nasara kamar a ko'ina. A shekarar ta 2018 ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauya ranar bikin dimokuraɗiyyar zuwa 12 ga watan Yuni a madadin 29 ga watan Mayu da aka saba yin bikin, wanda ya yi daidai da ranar da ake rantsar da sabon shugaban ƙasa da kuma gwamnonin ƙasar. Buhari ya sauya ranar ne da zummar tunawa da ɗan siyasa Mashahud Abiola, wanda ya lashe zaben shugaban ƙasa na 12 ga watan Yuni na 1993, amma kuma gwamnatin soja ta soke sakamakonsa. Wannan dai kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da aka iya tunawa ga Muhammadu Buhari na wajen yin adalci, yadda ya canza wannan bikin murnar dimokuraɗiyya dan kawai wani ɗan siyasa na 1993 ya gudu takarar shugaban ƙasa kuma ya ci zaɓe, sai kuma gwamnatin soja ta soke sakamakonsa ba ta bashi ba. Wannan ne dalilin da ya sa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mai da shi wannan bikin murnar dimokuraɗiyya ya zama ana yin sa ne 12 ga watan Yuni. Masu saurare ka kuma tare kuna tare da wannan tasha mai albarka mai kawo muku labarai na gaskiya na zahiri. Ga wani ƙarin bayanin kuma wani labarin wani rahoto da muka samu. Harin bam a masallaci ya kashe mutum 11 a Afghanistan. Taliban ta ce wani harin bam da aka kai a masallacin ya kashe akalla mutum 11 a arewacin Afghanistan a yau Alhamis. Ƙarin wasu fiye da 30 sun jikkata yayin harin da aka kai ana tsaka da yi wa mataimakin gwamnan Badakashan sallar jana'iza. Jami'an Taliban din sun mutu ne yayin da wani harin bam din ya faru daban, wanda ƙungiyar Islamic State ta ɗauki alhakin kaiwa a farkon wannan makon. Rahotanni sun ce an yi yunkurin kashe wani babban jami'in ɗan sanda ne a harin na yau Alhamis. Hukumomin lardi sun ce yana cikin waɗanda aka raunata. Ga kuma su ƙara labaran, karfe kuma ta ku duk ci gaba da danna mana subscribe domin samun labarai kuma da shirye-shiryen mu akan lokaci, wato a koda yaushe. Majalisar Najeriya ta amince da dokar hukunta masu lalata da ɗalibai. Majalisar Wakilan Najeriya mai barin gado ta amince da ƙudurin dokar da zai haramta tare da hukunta duk malamin da aka samu da laifin cin zarafi ko lalata da ɗalibai a kwaleji ne ko kuma a jami'o'i a ƙasar. Tun a shekarar ta 2020, Majalisar Dattawa ta amince da ƙuduri mai take The Prevention, Prohibition and of Sexual Harassment in Tertiary Educational Institution Bill, amma ƙunshe da tanade-tanade na musamman. Shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan harkokin shari'a, Sanata Obumemi Bamidele, ya ce taron gamayyar 'yan majalisar ya haɗe kai tanade-tanade biyu kafin ya gabatar da rahotonsa a zauren majalisa na ranar Laraba. Cikin tanadin dokar akwai matakin da za su dakile yunkurin aikatawa da kuma lalata da kuma cin zarafi na jinsi a dukkan matakin karatu na gaba da firamare a Najeriya. Matakin na gaba shine miƙa kundin dokar ga shugaba Bola Ahmed Tinubu don ya saka mata hannu ta zama doka a ƙasa, wato kafin ta zama doka a ƙasa. Wannan shine ƙarshen labarin namu na yau. Da fatan mai saurare ko masu saurare kuna gamsuwa da wannan labari na duniya da muke kawo muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Saboda haka muna roƙonku da ku danna mana subscribe da kuma alamar like, kuma bar comment section domin jin ra'ayoyinku akan wannan labaru daban-daban. Mun gode, ana muke ce muku a huta lafiya, sai mun haɗu da ku a wani rahoton na gaba.